Jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani dai naku 80 TV wanda ya saba kawo muku sabon technology kala kala kamar yadda aka saba. To wannan karin ma mun kawo muku sabon technology yadda zaka rufe mutum ka daina ganin mesa din sai dai damunka amma in kai niyya zaka ga mesa din turo ma ba tare kuma da kayi blocking din sa ba. Zaka rufe shi ba zai ƙara ba ka ƙara ganin mesa din sai dame ka ba. Zaka je kai mountain din shi gaba ɗaya karfe amma in kai niyya zaka shiga ka gani insha Allah yanzu zaku gani a cikin wannan bidiyo namu ta cikin WhatsApp kenan kar ku manta ku danna mana subscribe kamar haka sannan ku danna mana alamar notification wato kallon sanarwa ku danna all in mene ya muku dadi ku danna mana alamar liking kamar haka mun gode to farko dai abinda zaka yi zaka zo ka shiga cikin WhatsApp naka kamar haka sai ka zabi wanda kake so ka rufe shi a misali zan zabi yi wannan na fiu bature kashi nan na zage shi da jallai sai ka shiga cikin nasu sai kai haka sai ka danne kan gaba daya sunan sa na fiu bature kaga na zage ya ga ya saka maka alamar wannan good kashi nan din ya sa maka wannan alamar good din to sama daga sama ga gashi nan wani abu ya zo can sama gashi nan wani alamar notification ya rufe gashi nan na zagaye da jallaye sai ka shiga bayan ka danne kansa sai numa ma kamar haka gashi can abin da nake ce shi ka shiga kamar haka idan ka shiga zaka ga yana maka eight hours kake so wannan mountain din yayi ko kuma wannan daya ka dai gashi nan 8 hours yanzu iyakan 8 hours din nayi kenan sannan ko kuma kana so ne ya maka one week sati guda ko kuma shekara guda kake so sai ka zaba dai gashi nan to in wata in sati dai kake so ya ka danna wannan ko shekara guda ne sai ka danna wannan a misali mu dai yanzu bari mu zaba one week sai mu danna haka show notifications gashi nan mun rufe to idan kai haka kai mountain din sa din mesa din zai turo ma sai dai in ka shiga ciki kamar haka ka gani amma haka ba za ka ga ya dame ka ba iya yawan turo ma ka je yana ma ƙara ko kuma mesa din ya damun ka akan saman wayar ka haka kamar gurin notification ka gan shi ba a'a sai dai yanzu aka shiga cikin mutum kamar haka cikin wani din sa cikin chat message nasa dan ka shiga shi kenan shine za ka gani amma haka dai ba za ka gani ba kar ku manta niyya naku 80 TV wanda ya saba kawo muku sabon technology a wannan karin ma gashi mun kawo muku Allah ya fatan wannan bidiyo namu zai kayatar da ku mun gode danna mana alamar subscribe sannan ku danna mana alamar notification wato kararrawar sanarwa yanda zamu dinga sanar da ku da zarar mun saki sabbin shirye-shirye irin wannan mun gode